Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyen marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Goyen marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Goyen marayu kike uwar gidan IGP Najeriya. Maman Togo uwa gun marayu. Aisha Adamu maman Nafisa yanzu da ke muka yin tutiya. Aisha Adamu farar aniya. Maman Togo jirgin dawainiya kike domin baki gajiya. Gidan IGP Najeriya. Uwa ga marayu mai ba su agaji a dare rana da safiya. Maman Togo uwa gun marayu. Gatan maragata da mu da ke bahaji Aisha sai godiya. Aisha Adamu farar Mai aniya. zuciyar imani tausayi gare ta a kullum na bibiya. Gidan IGP Najeriya. Kin yi foundation don agajin marayu kar da siyo shan wuya. Maman Togo uwa gun Har da marayu. ma na kasassu kin tallafe su yau na gan su suna dariya. Aisha Adamu farar aniya. Hajiya Aisha kina ɗawainiya. Gidan IGP Najeriya. Ha a zauna lafiya uwar marayu. Maman Togo uwa gun Uwar marayu. gidan IGP Najeriya. Aisha Adamu farar Mai aniya. zuciyar imani mai Uwar haƙuri. gidan IGP Ga Najeriya. rabbana sai ki daɗa yin godiya. Maman Togo uwa gun Take marayu. tarkunan makiya mama kidan ba za su yi riba ba. Addu'ar iyaye ta bi ki rayuwa ba za ki kai ba. Da shi na Allah sai kallo dan mutum ba za ya cirewa ba. Zama da lafiya maman Togo uwar marayu aiki ce gata wurin marasa gata. Uwar gida gun IGP duniya baki mata sauri ba. Mama lafiya lau zaki gama. Abdul Aziz ne ke ya kwari Kano nake buga taken ki. Namudan sir Halladu da Shehu Umar yan tagwayen CP Habusa ne. Aisha Adamu maman Togo Allah jafana ke gama lau lafiya. Iye gagare ga sama man Togo giwar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goya marayu har na kasassu damina uwar alkhairi. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyen marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Iye mai yau da gobe sarki Allah ubangijin dare har rana. Gagari ga sama manto. Mai rahama ga bayi Allah kai ɗaya ne majin roƙona. Hajiya Aisha Adamu Kai ɗaya ne abin bautar mu kun ka na zo da ɗan kokona. uwar gida gurin IGP. Tsaren sharkan zamani domin arzikin manzona. Gatan marayu har na kasar su. Komai idan ya tunkaro ne ka kaddara ya zama alkhairi. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyen marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Iye gagari ga sagiwar mata yau tamburin kizan dokawa. Gagari ga sama manto. Hajiya Aisha Adamu gare ki mun kai dukawa. Hajiya Aisha Adamu Damina uwar alkhairi kowa ya ganki zai darawa. uwar gida gurin IGP. Goya marayu maman Togo a yanzu ke muke nunawa. Gatan marayu har na kasar su. Mai ba mu agajin gaggawa kin hana magauta su yi mana gori. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyen marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Iye uwar gida sarautar mata zauna da lafiya ga kanmu. Gagari ga sama manto. Madam Togo Hajji Aisha kin zamo madobe gunmu. Hajiya Aisha Adamu Duk sanani na juyin zamani kina share kuka namu. uwar gida wurin IGP. Gatan maragata ke ce farin gani uwa a gare mu. Gatan marayu har na kasar su. Da mu da ke fa sai godiya domin ko mu ciyo alkhairi. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida wurin IGP. Goyen marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Iye yar asali da yan Togo wasa ya ganki bai dara ba. Gagari ga sama manto. Kin dau halin iyaye na ki kyauta da sadaka kin saba. Hajiya Aisha Adamu Alkhairi gadon barcin ki kullum kin ne baki gajiya ba. uwar gida wurin IGP. Kin samu tarbiyar magabata kin bi su dai baki sakaci ba. Gatan marayu har na kasar su. Hajiya Aisha Adamu ilahu zai cika miki buri. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyen marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Uwar marayu ne ta kyanki uwa ga dukkanin maragata. Gagari ga sama manto. Ya'yan wasu kikan ɗauke su kamar naki bakin
operation kikai domin su burin ki ne su zama gawarta. Gatan marayu har na kasassu. Domin su zama manyan gobe su yi rayuwa mai tsari. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyon marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Komai kina yi ne dan Allah ba dan a gani a faɗa ba. Gagari ga sama manto. Roƙon mu Rabbana ya biya ki sakamako abu ba ki ba. Hajiya Aisha Adamu Kyawun zuciyar duka bawa ilahu shi yake yin duba. uwar gida gurin IGP. Albarkacin Rasulillahi rayuwa ba za ki yo kai ba. Gatan marayu har na kasassu. Za ki tsallake duka tarkon mahasada ki 'ya'yan sharri. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyon marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Da shan ilahu sai dai kallo dan mutum ba za ya cire ba. Gagari ga sama manto. Hasken rana in ya billo hannu dai ba za ya rufe ba. Hajiya Aisha Adamu Daga riga sagiwar mata mai ja da ke fa ban hanga ba. uwar gida gurin IGP. Ke din dai na ce aike ce wa za ya ce da ke ba ke ba. Gatan marayu har na kasassu. Mu ma mu ce da shi ba shi ba gare su mun fi karfin gori. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyon marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Iye mai kwarjini gami da kamala shakwalliyar ado dawai su. Gagari ga sama manto. Taki te daban a cikin mata kin zamo madubi gunsu. Hajiya Aisha Adamu Su kwaikwaye ki ba su iyawa da kansu sun faɗa kin fi su. uwar gida gurin IGP. Kin zama samfuri gun mata sai kin yo suke yin nasu. Gatan marayu har na kasassu. Zauna da lafiya Aisha Adamu mai yawan annuri. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyon marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Aisha mai farin hali ce a rayuwar ta ba ta san kai. Gagari ga sama manto. Madam Togo an shaide ta wallahi ba ta yin girman kai. Hajiya Aisha Adamu Mai kyan mu'amala an shaida Aisha kwaita da saukin kai. uwar gida gurin IGP. A rayuwar ta ba ta gaggawa Aisha ba ta jin kai. Gatan marayu har na kasassu. Duniya ba ta zama komai ba gare ta ba ta yi mata sauri. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyon marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Iye madam Togo ikon Allah dirka matokarin tantaki. Gagari ga sama manto. Farin ganin mu hasken rana mai rabawa kowa aiki. Hajiya Aisha Adamu Gatan marayu har na kasassu da mun gane ki sai mai shauki. uwar gida gurin IGP. Ɗawainiya baki gajiya ba jin kai da tausayi halinki. Gatan marayu har na kasassu. Maman Togo mu mun gode Allah ya daɗo alkhairi. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyon marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Iye mu gaida mai gida a gare ki mutum na gaske mai kyan hali. Gagari ga sama manto. Muhammad Adamu dattijo mai gaskiyar da bai tawili. Hajiya Aisha Adamu Shugaba na 'yan sandan Najeriya kai kake war kulli. uwar gida wurin IGP. Mai maganin mashayan kwayoyi a kasar mu har 'yan sholi. Gatan marayu har na kasassu. Muhammad Adamu zaki gaban ka ba a yin kurare. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida wurin IGP. Goyon marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Iye aiji kokarin da kake yi mutum kasar mu duk mun shaida. Gagari ga sama manto. Kai ne ka kirkiri shiri na operation Papa Ada. Hajiya Aisha Adamu Community policy ka kawo shirin baganda. uwar gida wurin IGP. Tarayya tsakanin 'yan sanda da jama'ar gari a yi hulɗa. Gagari ga sama manto. Kamar da yadda ake yi baya zamani tun can da. Hajiya Aisha Adamu Ko da wani abu ya faru ba lalle ba sai 'yan sanda. uwar gida wurin IGP. Masu unguwanni ko daga kai su za su daidaitawa. Gagari ga sama manto. Jihar Kano mu har an kaddamar portfolio local government. Gatan marayu har na kasassu. CP Habu Sani ya gama zagaya wa Kano. Kalamu wahid jama'ar Kano godiya muke yi gunka. IGP Adamu Abubakar ka azamu turbar tsari. Gagari ga sama manto bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP.
riga sama mun to bugewar mata mun gaishe ki. Hajiya Aisha Adamu uwar gida gurin IGP. Goyon marayu har na kasar su damina uwar alkhairi. Mama ga Nafisa ta Hajiya Aisha kina da kamala. Ga riga sama mun to. Mama ga Sakina